A yau gidan TV din namu yana so ya koyar da yace ake bude shafin YouTube. A ringa saka bidiyo har ma a samu kudi. Kafin bude shafin ka na YouTube, farkon abin da zaka fara yi shine ka mallaki Gmail account. Ba tare da bata lokaci ba, yanzu za mu je shafin internet ta hanyar browser Chrome. Dan ganin yace za mu kirkiri Gmail address wanda da shi ne za mu bude shafinmu na YouTube. Mu kirkiri channel din da za mu rinka sa bidiyo har ma a rinka biyan mu. Ku biyo ni dan jin yace ake yin wannan abu. Dan da shi ne za mu bude shafinmu na YouTube, ma'ana YouTube channel. Yanzu gashi nan sun ce mu cike kowane gurbi da cikakkun bayananmu. Kamar yace kuke gani na rubuta sunana, na zo ƙasa na rubuta sunan mahaifina. Idan kuma ina da nickname zan sa sai in danna verify. Kamar yace za ku yi kuna gani nan kuma an ce ya rubuta number waya na. Gashi nan ina rubutawa da kuma code din ƙasata duk na rubuta. Ku biyo ni dan koyan yace ake bude. Kamar yace kuke gani nan ina cike information, ma'ana bayanai na yadda zan bude shafina na Gmail account. Wanda da wannan Gmail account zan yi amfani in je shafin YouTube don bude shafina, wato YouTube channel dina. Channel mai zaman kanshi wanda zan rinka dora bidiyoyi akai-akai har in samu YouTube's an shine a matsayin YPP, ma'ana YouTube Partner Program, wanda ta nan ne za a fara biya na. Yanzu ina jiran wannan budewa da na yi ta kammala. Alhamdulillahi na gama budewa. Ku biyo ni dan ganin yace za mu je YouTube mu kirkiri YouTube channel. Ku biyo wannan jan aro gashi nan yana nuna muku YouTube. Za mu shiga ciki domin ganin yace ake kirkirar shafin YouTube channel. Yanzu za mu shiga mu fara budewa. Kun ga yanzu na shiga gashi nan an rubuta sign in. Kun gan shi nan sun ƙara nuna shi da aro. Kamar yacce na danna shi zai kai ne sign in yi sign in. Ku biyo ni yanzu nan gashi nan zan yi sign in. Na saka sunan Gmail ɗin da muka je muka ƙirƙira a baya. Kamar yacce ka ƙirƙiri Gmail ɗinka zaka kawo nan sai ka saka shi, nan kuma zaka sa password ɗinka ne. Gashi nan ina sakawa. Alhamdulillahi gashi nan zan danna verify, wato sign in. Gashi nan ina yin signing. Kai ma haka zaka yi a lokacin da ka zo bude shafinka na YouTube. Gashi nan a rubuta accept. Ina so zan yi accepting, zan shiga domin gashi nan alhamdulillah ya bude. Gayi can wajejen ya nuna mini wannan shine inda zan shiga a rubuta sunan channel ina. Sai ka shiga wajen sai ka kirkiri sunan channel inda kake so. Gashi nan ina kokarin rubuta sunan channel dina na rubuta. In suna biyu ne ma zaka rubuta a sama ya kasa ko kasa. Misali zaka iya rubuta sunanka ko kuma sunan da kake so ka bawa channel dinka. Gashi nan na bude shi na saka sunana alhamdulillah. Na gama komai yanzu channel ta kirkiru. Abin da ya rage shine zan cike bayanai na misali zan rubuta irin abubuwan da ya kamata a rinka dorawa. Zan rubuta abin da ya dace. Yanzu gashi nan na shigo zan yi uploading din video a YouTube. Idan ka danna alamun camera zai kawo ka. Yanzu gashi nan na rubuta na dauko wani video daga YouTube kuma ba tare da bata lokaci ba. Yanzu zan yi masa suna, zan samu title in bashi, ma'ana sunan bidiyon. Digate da duk dan kallo in yazo ba zai sha wahala ba, ya san wani bidiyo ne. Gashi nan ko da sacin zai yi abinda zai rubuta kenan. Gashi nan na rubuta komai da komai. Yanzu gashi nan yana tafiya. Kun gan shi nan yana tafiya ya kusa zuwa 100. Daga ya kai 100% zai yi successfully, ma'ana zai cike komai da komai. Alhamdulillah ku ga na dora wannan bidiyo ya hau shafin YouTube. Daga nan ne zan yi sharing ɗinsa duk inda nake so. Ina roƙo ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Idan ma da tambaya za ku iya tambaya na abinda ba ku gane ba zan ba ku amsa.